Babu competition ni ne special. Babu competition ni ne special. Babu competition ni ne special. Ni ne na fito suna ina kuje ku gaya musu gane na fito bana tsoro da ni ba a yi musu in mun kabi sai mun kashe su wa wasu mun ba su ba ma hasada ba ma kiyayya ko zalantar wasu bana yin wasa ni ne sarkin ku bar su ga da masu Allah ne ya ba mu in mun yi baitin mu tarwatsa su su suke cewa a ki mu sai a so mu su a ki su Allah ka sa su ci arzikin mu mun yafe musu. 1 2 3 4 kan gane Wardi Muhammad Jakara ne mai zance da bayanin nan ne. Fito da su ake dubawa a gane spelling ku kalle da ku gane ni bana shan betrolling su zubo ido mu ko sai mu kai musu kafwai wai burin su shugo su da su balla baka ba da kaga mu dole ka bar mu no for a plan Allah ya ce mun yi dole sai mun yi no one Babu competition ne special.